baba. Mantap. Kasi pun tidak okay. So ye ya ta jani ba life na ba. Am shi ba tu na karki manta baba. Kece na ke so san ba zan canza ba. Ki dube ni kar so ye ya te mai Allah. Ga ki yar bara kyakkyawa zan so. Anti da mama har baba su ma za su so. Ina so na san ke ma kina so. Alkawari ne da ke ni zan ki kwazo. Garin so ai bai da nisa ina so Rigar so zo bani na dan sa albishirin ki soyayya zan baki soyayya babba mu je mu gaida umma da abban naki soyayya babba in mun dani zan ba ta sadaki soyayya babba farin ciki na ke ina same ki. Ina so Rigar so zo bani na dan sa. Oh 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 shalamala eh eh shalamala. Oh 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 shalamala eh eh shalamala. Oh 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 shalamala eh eh shalamala. Oh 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 shalamala eh eh.